Abin da yake kawo jin tsoro. Menene yake sa mu ji tsoro? Akwai wasu abubuwa da ake kira da chemical messengers, watakan 'yan aiki. Su waƴannan abubuwan waƴansu abubuwa ne wanda Allah ya halitta wani sinadarai wanda suke kai saƙo ƙwaƙwalwar mutum in abu zai faru. Mutum zai ji zafi ne ko kuma tsoro ne ko kuma wani abu. To a cikinsu akwai waƴanda suke sa mutum ya ji tsoro a ciki, wanda Allah ya sanya suke aiki a jikin mutum. Su ne ake ce ma hormones. To a cikinsu sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda suke sa mutum ya ji tsoro da wanda suke sa waƴansu abubuwa daban. To wanda yake sa a ji tsoro shine ake kira da adrenal hormone. Wannan adrenal ɗin shine yake sa a dinga jin tsoro. Ko mutum ya ga wani abu na firgici ko kuma mutum ya ga wani abu wanda ya bashi tsoro sosai ko kuma an zo an bashi tsoro sai mutum ya firgita. To wannan abun shine ya taking action a jikin mutum har ya sa ya ji tsoron nan. Adrenal gland ko adrenal hormone shi ake kira da wannan abun. Yawwa, a danna subscribe kuma a yi liking da share. Don in sha Allah mun dinga kawo muku abubuwa masu amfani kamar na tushen kimiyya. In sha Allah. Sai mun haɗu in sha Allah a wani bidiyo na gaba.